wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu ala ashrafil mursalin anbiya'i. Amma ba da yan uwa kuna tare da dan uwanku almajirinku Abdul Jalil Baba fadare ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan aka dace ai saurare lafiya. Shugaba kai ne ja gaba, kai ne dai ja gaba, duk mai son gaba shi gaba wala gaba. Shugaba da shugaba kai ne ja gaba, kai ne dai ja gaba, duk mai son gaba shi gaba wala gaba. Shugaba bismillahi zan fara begen shugaba, Allah ban basirar yabo kun sha gaba, duk begen da na yo ya je shi a can gaba, fanni yaban ka shugaba sani sahun gaba, bismillahi al'azamu da mujita ba, duk mai san gaba shi gaba wahala gaba. Ka rabbana kai salatika kun manzo rasuluna mai birnin maka, alaye sahabbansa sa su dukan duka, ba zan manto waliyai ba dukkan ayyuka, ahalil baiti na saka su cikin baituka, duk mai san su ba shi ko ba wahala gaba. Da shugaba kai ne ja gaba, kai ne dai ja gaba, duk mai san gaba shi gaba wala gaba. Shugaba Fatima yar ma'aiki batin ki zaniyo, ke kuya da rinsi ya banki zaniyo, Fatima bani baiwar ya banki in biyo, duk fatin zamani kar in yi wayo, matar Aliyu jarumi ni sai na fado, duk mai san su ba shi ko ba wala gaba. Da shugaba kai ne ja gaba, kai ne dai ja gaba, duk mai san gaba shi ko ba wala gaba. Shugaba salamu alaika sayyidul kauni mujtaba, salamu alaika mai isa fadar shugaba, salamu alaika kai na kero ko in yaba, ka amsan sallama ta da na je gaba, ka shafi waye na da mujita ba, duk mai san gaba shi ko ba wala gaba. Sharaɗi da gida da isar ka ce nake samun madadi, girma da isa da martaba kai ne wajibi, makullan baitika za ka bani mawakili, da tarero ma ya goma zona Muhammadi, ruhina bai san kowa sai kai shugaba. Da shugaba kai ne ja gaba, kai ne dai ja gaba, duk mai san gaba shi gaba wala gaba. Shugaba annabi babu tamkar ka kai ne abin yabo, kai ne kaɗe ka je fadar Allah sha yabo, me kyauta me haƙuri kai ne abin yabo, kamil shugaba na ni kai zama yabo, buri na ganin ka yaɗa ina yabo, Allah ka cika min buri na dan shugaba. Da shugaba kai ne ja gaba, kai ne dai ja gaba, duk mai san gaba shi gaba wala gaba. Shugaba da hayaban da ba kai ba ya zama yaudara, ni kai ne kaɗai nike bege shakira, kai ɗebbul fu'adu ne abban zahara, ya azimul isha kai ne nike kira, dan Allah kamar lamu ne na rera.
na sha wuya. Da kai Allah yake yin yafiya, a taɓa rasulu ai ba zancen yafiya. Addinin ka shi za mu yi a duniya, ake addinin ka lahira samu ba magiya. Yarda da ni kai nake mamagiya, duk wuya da rinsa ne kai zan ambata. Da shugaba kai ne shagaba, kai ne dai shagaba, duk mai san gaba shi gaba wala gaba. Shugaba kai ne nike nema manzo rasulullah, kamar afuwa dan Fatima mabubala. Duk begen da na yi ka amsa siratullah, ilhamar zuwa madina ka yi mani dan Allah. Da suke tantantiki na gaishe ka habibullah, fadar yin yabon ka ne da amujinta ba. Da shugaba kai ne shagaba, kai ne dai shagaba, duk mai san gaba shi gaba wala gaba. Shugaba nan zan sanyo aya abban Fatima, Abdu Jalilu in ka ne abban Alima, manzo ina tuba abban Abida. Aminci da yardar kaɗa nake bida, ka yi mani lamunin ziyartar ka abin faɗa, ka yi mani kashafin yabo in ta yaba maka, a fagen yabon ka in zamo turmi shaɗaka. Da na so ku a ce ga masoyan mai duka, ka sanyo a halina su yarda na yi maka, ka cika su da son ka sa su dinga yaba maka. Narkakken salatuka kai daɗi daɗi, salawatullah alaika ya da mujtaba, salawatullah alaika ya da mujtaba, salawatullah alaika ya da mujtaba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kai Madina, Allah ya kara mana san Mustafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da shugaba kai ne shagaba, kai ne dai shagaba, duk mai san gaba shi gaba.